da salon ta yake burgewa. Mai kauna ta ce na shaida da na yau duba. Ta sai mini riga wadda nake sanyawa. Ta sai mini hula tangan kuma mai walkawa. Har ta gizo na mata sai min nan na sharawa. Salon ta daban ne a cikin kafa mata na. Khadija Khadija. Kudinta ta kan ban da yawa don in yi kashewa. Ko ban da salalla in na gane ta yana dagawa. Ita ce san kowa don fuskar ta tana haskawa. Mai dogon hanci gashinta yakan yi zubowa. Kuma ta bambanta da sauran mata masu wucewa. Tsari na dinta in ka gani sai ka rudewa. Khadija daban ce jama'a sun yi shaidawa. Khadija budurwata. In dai da Khadija ba zan kula wata soyayya ba. Domin na san ba za ta wuce ta tarbiyya ba. Ko da kun yarda ko ba ku yarda ba zan sauya ba. Ni ita ce zaɓina, ita ce sirrina, ita ce nazarina, ita ce kwaya ta idona. In na same ta san babu takaici guda.